Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allah da ya fito yake ɓatanci da Allah ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ne yana yin abubuwa marasa daɗi ga abubuwan da ya shafi addinin musulunci gaba ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta kuna cikin tashar mu Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwan ka da farko, ka danna mana subscribing domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Wannan abin da ya kamata duk wani musulmi wanda ya tabbatar da cewa shi musulmi ne ya fito ya yi maganganu game da wannan abin da bawan Allah ya aikata. Yayin da kamata ya yi manyan malaman da ke Najeriya gabaki ɗaya, duk duniya ma kai, tunda abin da wannan bawan Allah ya aikata ba abu ne mai kyau ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon domin kawo muku sahihan rahotanni daga bakin Dr. Abdullahi Isa Ali Fantami da kuma Malam Ahmad Tijjani Guruntum. Wannan bawan Allah da ya fito yana ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da yake maganganu marasa daɗi game da manzon Allah. Manyan malamai dai na Najeriya gabaki ɗaya suna fitowa suna nuna rashin jin daɗin abubuwan da wannan bawan Allah ya aikata, yayin da waɗansu mutane a gefe guda suke ganin wannan abun ya kamata mutumin nan a kamo shi a san inda aka dosa, a zo a gabatar da shi a gaban kotu domin ta yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Wasu mutane kuma a gefe guda suna ganin kamar gwamnatin Najeriya ta kyale shi ne ta sa mai ido, yayin da wasu mutane suke ƙara harzuƙa game da wannan abin da ya faru. Allah ya sa mu dace. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon domin samun